Bayan ya faɗo daga sama, wasu daga cikin sassan jikinsa sun daina aiki, wanda ko iya zama baya yi. Wanda shi ne matashi Rabiu Salihu, ɗan asalin ƙaramar hukumar Albasu da ke jihar Kano, wanda ya faɗo daga saman bishiya tsawon wata 2 da suka gabata kenan, inda bayan faɗowarsa ya samu matsalar spinal cord wanda ko iya zama baya yi. Babu wani abu da yake iya yi face wannan kwanciyar da kuke gani, sai dai a kwantar da shi kuma a tayar da shi. Wanda bayan faɗowarsa ne kuma aka garzaya zuwa wani asibiti domin ba shi kulawar gaggawa. Sai dai bayan kwanciyarsa a wannan asibiti, daga baya asibitin suka tabbatar da cewar matsalar babba ce. Akwai buƙatar a mika shi zuwa ga babban asibiti domin likitoci su duba shi. Domin kuwa spinal cord ɗinsa ta lallace, wanda ita ce take taimaka masa wajen motsa wasu sassan jikinsa. Inda yanzu haka gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf ta hannun babban mataimakinsa kan harkokin lafiya wato Ali Dalhatu, gwamnati ta ɗauko Rabiu Salihu mai fama da wannan cuta daga ƙaramar hukumar Albasu, inda aka kwantar da shi a asibitin Malam Aminu Kano domin ba shi agajin gaggawa. Kamar yadda idonku yake gane muku, yayin shiga da shi wannan asibiti kenan a farkon wannan watan da muke ciki na 12 ga watan 12 na shekarar 2023 domin kula da lafiyar tasa. Naku ya zo gare ku idan har ka biyo ta kan BBK data, sauri, hanzari, biyan bukata da mallakar data cikin sauki a farashi mai sauki. Za ku sai kati na kowane layi da data gami ga biyan bil ɗinku na dekoda da makamantansu. Ku dai ku yi hikimar sauke manhajar BBK data a wayoyin hannunku ta kan Google Play kamar haka BBK data. Ku cike bayananku kai tsaye tare da fara siyawa kanku da 'yan uwanku da ma abokan arziki kati, data ko biyan bil duk inda suke a faɗin duniya. Ku dai ku yi hikimar sauke manhajar BBK data ta kan Google Play, ku yi ku bada labari kada a yi a baku labari. BBK data hanya mafi sauki da rahusa. Inda yanzu haka likitoci a ranar Juma'a 2 ga watan 12 na shekarar 2023 suka tabbatar da cewar an kwantar da shi tare da fara yin aikin nema masa lafiya. Sunana Fahad Kabir mai tata.